haƙƙi da mu. Zaki je ke maki rigiri. Dan Allah. Ba, shi yasa ka gani ba ruwa na da kowa kai ne kawai. Wanda nake kula wani banza ma kwanake zo yana so na. Wani dan kutubi haka nace kai ba na son shi ni mai digiri nake so. Ko bai tura ci ba to niki. Ko bai tura ci ba. Ko bai sani ba. Kawai riya zo yana ma wani zance wai ina son ki wayewa nace kai. Wallahi yanzu haka. Ai mai digiri ne kawai ne yake zuwa guri na. Inda nake sani ma zama mai digiri. Ai sai mai digiri zai dinga amma ina irin ku yana zuwa ba ku yi digiri ba kula ku sa mai digiri yana dinga zuwa guri na. Haba sariya. Yanzu saboda Allah duk tsananin son ga nake muke yanzu zaki na kina kula wannan mahaukaci. Mahaukaci. Kai in ba daban kawai mutunci ka da nake tuna ba. A gaba na zaka ce mai mahaukaci? Mahaukaci ne mana koran da yake ga siyasa wannan. Wa'an ga mara kin ga ya ka tara ka tara ka tara Allah da wannan magan taka. Wani irin sata? Kawai kai bakin ci kake yi wai baka da digiri. Ina kina kazo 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 kana so ka bata mai rai. Akan wannan fa zan iya tashin gaba daya unguwar nan in ga ya maka. Wai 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 kai. Yanzu in ya karatun da ya digiri bare. Yawwa to ga sample to karanta muna. In ka karatun da kai digiri to ga sample to karanta. Gaskiya in ba dan wani abu ba ko? Da in ba sai na ma rashin mutunci ba. Bai mu je ka karanta kyale shi. Mu je ka karanta kyale shi. Wai ke bai mai. Ka kyale shi ko mu je ka karanta ya san kai din mai digiri ne. Shine ka zo ka karanta ko ka kyale shi. Karanta ne gurin dawo, sai in dawo sai a wuna ko. In ka tafi zai rena ka ne fa. Yace ba kai karatu ba ka zo ka karanta sample gashi nan. Matai. Hausa ce fa kai da kake da degree. Karanta dan Allah ya ji da karfi saboda gaba ma in ya ganka a hanya kawai ya sara ma ya kauce. Da kira jina. Ke zuwa gidan saboda wallahi in ni tuno ce gaba kina mutu aure. Wanda zan yi kawai ina so ka karanta ne in gobe in ya ganka kawai ya wuce. Kana wallahi. To dan da wannan. Halil Audu. Jiga inne kebi wanda gura. Ga gani ko Zaria. Eh gaskiya da ka taka ban mamaki. Ke gani ko gaskiya da ka ban mamaki. Yanzu abin da yake faɗa kenan ta tabbata kenan ta tabbata kawai. Sharku ba. To yanzu kake kira gari sarrafa hannun tuci ga. Tuci ga wallahi ba kai karanta shin ba ni ba. Ni da kai karanta shi tuci ga. What? Ni da ga hama. A maganan magana da aka faɗa akan ka gaskiya ne. Ni yanzu dai baby ta zama ta. What?